Soro ko da wa ake haɗa kura da rana ne, sandan dukan kura da rana akan ɗauka. Yau ranar murna, ranar farin ciki, fushinka ya baje sai na wani. Daɗa haƙuri a kayan haƙuri, mai haƙuri na tare da Allah. Ga sarkin sadaka, sarkin kyauta, sarkin zuwa anguwa, sai dai ba za a je ba. Ka kula da falaki da nasi, ka kula da ya rahamar rahimina, a tafi tayya bakin salihina. Ba abin da zai taɓa Allah sai abin da Allah ya taɓa. Daɗa haƙuri a kayan haƙuri, mai haƙuri na tare da Allah. Kowa ya ce wata bai tsaya daidai bai hausa mai gyara, a tafa da kyau, a zanna da kyau, dannau maganin maza, mai ƙarfi da ƙarfin Allah. Ka tsumayi lokaci ka samu, tudun Allah mai wuyan banjewa, sun ki Allah ya yarda. Gagara gasan masu gasa, gagara kushen masu kushe, a tafa da kyau, a zanna da kyau. Duk wani shirin ba shirin Allah ba, shirin rushashe ne. Zaman daban, shirin daban, tsarin daban. Gaban ka Allah, bayan ka Muhammadin Rasulullahi. Ba abin da zai taba Allah sai abin da Allah ya taba. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, na annabi ya ce amin. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, na annabi ya ce amin. Allah ya ƙara wa sarki nisan kwana, annabi ya ce amin. Ka jima a duniya, ka jima a sarauta, ka yi nisan kwana kaman guna, ka yi yaɗo kaman guna waliyin Allah. Kai ne mai zabgai, kai ne mai ƙara dangi, kai ne ɗan mai kugen yaƙi, jikan mai kugen yaƙi. Zauna daidai bawan Allah, zauna daidai ɗan maɗaukin fansa, zauna daidai waliyin Allah. Cikin da karatu, kan da sarauta, ga ɗan matsa doki, ɗan takura doki, ɗan mai ado da ƙuran doki. Ba a yi sai an saba, ko an saba sai an daure, kuma ko an daure sai da abun yi. Ga babban tafi mai ci da abincin mutum dubu, ga sarki daidai da zamani, ga sarki ya riga ya zauna. Zaman daban, shirin daban, sarki goma, zamani goma. Kowane sarki da nasa zamanin. Muna roƙon Allah, Allah ya fidda kai shirin zamani waliyin Allah. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, jinjirin ɗan kura, kashe ka alhaki barin ka takaici. ‘Ya'yan sarki ku yi haƙuri, ba yanzu ba ne, lokacin bai yi ba. Sarki lafiyansa ƙalau, ya kwana da Allah a zuci, ya tashi da Allah a zuci. Zauna daidai bawan Allah, zauna daidai waliyin Allah. Ka tsumayi lokaci ka samu, abu sarki a tsira, abu sarki a ji daɗi. Mu darajar sarki darajar mu, samun sarki samun mu, wadatan sarki wadatan mu. Duk wani shirin ba shirin Allah ba, shirin rushashe ne. Sun ki Allah ya yarda. Zauna daidai bawan Allah, zauna daidai waliyin Allah. Ga mai zabgai, ga mai ƙara dangi, ga mai tambura 12. Dattijo uban gidan nan gawa, waye tsokano birna a gidanta. Kogi mai tara sarkin yanka, amma saboda tsoron yaƙi. Zaman daban, shirin daban, tsarin daban. Gaban ka Allah, bayan ka Muhammadin Rasulullahi. Ba abin da zai taba Allah sai abin da Allah ya taba. Babanka yayi sarauta, kakanka yayi sarauta, na Amadu na Garba yanzu kai ne sarki. Zauna daidai jikan gidan Salmanu, zauna daidai irin mai tambura 12. Lafiya mai zabgai, lafiya mai ƙara dangi, lafiya mai kugen yaƙi. Ga mai dutse 9, ga mai ƙofa 9, ga mai ganuwa a birnin Bauchi. Kai ne Yakubu na 1, kai ne Yakubu na 2, kai ne Umaru, kai ne Ibrahim, kai ne Salmanu, kai ne Umaru. Sanda gagara ta waye, abu sarki a tsira, abu sarki a ji daɗi. Ga mai kwana da Allah a zuci, ga sarkin sadaka, sarkin kyauta, sarkin zuwa anguwa. Sai da yin ba za a je ba. Sarautar duk ɗaya ne, arzikinta ya sha bamban. Daga kanka gaba ta ƙare. Zauna daidai bawan Allah, zauna daidai waliyin Allah. Allah Allah amin. Yanda Allah haɗa mu a gidan Yakubu Bauchi, Allah haɗa mu a aljannar Firdausa kamar haka. Fata ka tsumaye lokaci ka samu, ga gwadabe abun biya, lawali abun bi, wake tarma garkuwa. Yanzu gari ya sha wuta, kayi garkuwa, ka gama lafiya. Yau gashi kana waziri, gwadabe abun biya, lawali abun bi. Kowa ya kina waziri, ya kina sarki. Ka karanci ƙala ya ce a bamu, kuma ƙala ya ce mu karɓa, kuma ƙala ya ce kar mu raina. Da karatu da sarauta ba haye bane, ka gada. Yau ranar munna, ranar farin ciki. Ai ba roƙo ba, ko karatu wani bai so ake yi. Ka bani albarkan sarki, ka bani albarkan gwamna. Ga sarkin ayyukan mutanen Bauchi, dubutin gwamnan gaskiya da riƙon amana. Aiki ya riga ya samu. Kun yi aiki a jihar Bauchi, kuna zaune lafiya da gwamna, kuna zaune lafiya da mai martaba. Tsakaninmu da ku sai dai godiya. Zauna daidai dubuci gwamna, aiki daban, darajar aiki daban, sanin makaman aiki daban. Zauna daidai waliyin Allah, zauna daidai bawan Allah. Ba mi zaben tumun dare ba. Ga gwadabe abun biya, lawali abun bi. Sarki uban galadima, sarki uban madaki, sarki uban sarkin yaƙi, sarki uban wambai, lafiya uban ajiya, lafiya uban jarmai, lafiya uban baura, lafiya uban sarkin kudu. Ba abin da zai taba Allah sai abin da Allah ya taba. Ai ruwan jira na mai haƙuri ne, kowa ya jira za a yi da shi.
ka tsumaye lokaci ka samu yau ranar murna ranar farin ciki fushin ka ya baje sai na wani suna fushi suna murna su yi yaya da kai kainuwa da shan Allah ba da shan mutane ba a gaya wa sarkin ayyukan mutanen Bauchi kuma abin da ake samu albarkacin zaure ne ka bani mota albarkan gwamna albarkan sarkin Bauchi ai laifin dillali kin faɗan ta yi motan da aka bani ta mutu amma sunanta bai mutu a bakina ba yau ranar ku ba mu ta kama a dubu ake ba mu a dubu muke jin daɗi a dubu muke faɗa sarki uban shamaki da baraya zauna daidai uban galadima zauna daidai uban ajiya lafiya uban sarkin yaji lafiya uban wambai motar ta zo ne tana hanya aiki lafiya bango majinginan al'umma lafiya cikamakin sarakuna lafiya mai zabgai lafiya mai ƙara dangi lafiya uban musulmi lafiya sarkin zada zumunci zauna daidai mataimakin addini lafiya bango majinginan al'umma sarkin sadaka sarkin kyauta sarkin zuwa anguwa sai dai ba za a je ba na Ahmadu jikan bube tudun Allah mai woyan banjewa san Allah gagara binne inuwar Allah ta ki binnuwa ba za ta binno ba yanzu bane ku yakuri yayan sarki ga jinjirin dan kura kashe shi